Kin taɓa aure? Aure na uku. Ha? Amma ban haihu ba, ina nan wallahi. An san ki jaji wata ne? Ai kakarin zaben ka ne ya tsaya. Watan ne ya tsaya yanzu sai ta zaɓa kai ta zaɓa har Allah isa mu dace. Aba. Na gaya miki mata aure nake bukata. Ya kyakkyawa din da dai ya matsa din sai an yi a samu kyakkyawa da in na shiga birni ba za a kalle ni a min gida. Amma kin gwazo wannan to na buɗe ma ba su yi balanta na wannan ta rufe fuska ganta fa ta bige sauri da rarrau ta shigo gaba. Kai dai da sauri da azarbaɓe kake. Yanzu abin da nake so da kai ga ta nan dai ku duba idan kuka daidaita shi kenan sai a ci gaba. Idan kuma ba ku daidaita ba ita ma sai a raka ta a samu wata. Ai kokari ma take ta kore ki. Ki kalla hannunta. Wallahi ki kalla hannunta. Zan duba je ki. Ko hoto za a dauka bai Allah. A to yana kin yi haka ne. To yanzu sai ki bude fuskar. Ai na yi tunani ba za ka yi magana ba. Ai da ba san bude. Ya ji karfi. Kin yi da Allah bude. Ya sunan ki? Balarabe ya madara. A'a, wata rana ba a fara yaƙi da Laraba. To ina ji an dace. Kin taɓa aure? Aure na uku. Ha? Amma ban haihu ba, ina nan wallahi. Dare? Ba ta yi ba? To? Yan nan garin ce asali ke? Yan nan garin? Ai ni gaba ɗaya ba a nan ne kyau. Ina birni kuma ka san a garin nan na ga kowace yarinya kyau. Kai bare ma in gaya maka kawun ka kwanakin baya ina wurin mai nama sai da ya zo ya saya min nama tsire ta 500 na cinye na baki. An kama ai ya taɓa turowa gidanmu ai gaba ɗaya a hankali ake a ci sa'a. To ko duk faɗa kuka da mazajen da kika aura ne shi yasa kika yi? Rashin mutunci ne idan sun yi babana kuma sai ya rama. To shikenan. Bari kakar ta zo sai a yi mata bayani. Kika ce Balaraba. Manga? Na'am. Yaya? Ta yi kawai a gaya masa. Alhamdulillah. Alhamdulillah to bari ki gaya masa. Balaraba. Kin yi makaranta kuwa? Wace? Nan na bakin titi nan. Alfin Laila? Eh. Nan malamanta da suke gudu a gona? Ai suna dawowa. Ba dai na je na zauna ba. To? Akwai ma wani malami ai kwanakin baya ma ne yace yana so na a wannan lokaci. Wace ne kawai na san kike wannan na yi zaben daidai kuwa? Bari mu je wajen mai garin ba matsala. Mu je. Ya Allah dan Allah. Wa alaikum salam. Ango ka sha kanshi. Amarya san da zuwa. Sannin ka ne yawa lafiya lau. Tashi lafiya. Lafiya lau. Ya kuma na ganka da tawul a wuya. Balaraba. Kai amma fa kai da can mata. Wallahi Balaraba ke. Balaraba. Sunan sa Figo. Sunan yan tamola ne masu buga bal. Okay. Figo. Sannu Balaraba. Amma ka batta a waje?
je ciki Balaraba. Nan gidan? Kai ma gidan kake? A nan yake mana Balaraba me haka ne? Mu je. Yawa sannu Balaraba. Baya bai mai wugana. To me zai maka? Da tari zai baka? Kai manga haka ake yi. Babu waya babu komai kawai sai ka shigo gida haka. Ya za ka yi ka bari ta wuta ganna haka? Yau kwana uku na kira mai kamata shi. Na kira ni wani turanci ma ke ba na gani. Okay, an yi haka. Wallahi waya ta ce ta samu matsala. Daga nayi caji sai ta zo. Amma dai ina tunanin zan yi tafiya yau. Nan da kwana uku zan je Abuja da mota mun samu wani mai ne mai arha wallahi za mu je mu dauko muna da yawa. Don muka ji Allah wajen kwana uku zan yi can dai nake so in je in siyo wata. Amin amin. Amma baka ji ba. Ba ta wannan ake ba. Ka san dai gidan nan. Ni da gidana? Nawa nake biyan wancan daki ba sai ka biyan wannan dakin. Haba Alhaji. Kawai saboda ka zo da wata mara kamun kai. Ka zagi matata wallahi ta fi Esther su dubu. Kana yawo da kabura a cikin daki kana mun magana. Wallahi kuma haka ne fa wallahi ta fi Esther. Allah ni ban taba sanin cewa a ƙauye akwai irin waɗannan da suka rage ba wallahi. Ba zawara ce. Ba ina gaya ma zuwa zan tada gobe ba za a yi auren ba. Aka tara munana. Wai kawo a cikin su zan gaba. Da ƙarshe ka kawo wannan ba wa manta dan giya ne. Allah dan giya ya aiki wannan. Ba ka da kanwa ne? Wanda kanwa ne ta dai. A wayannan naku ba za a sami yar duma-duma irin wannan ne ma ka da ita. Kai, ni ba ma hukaci. Amma za a nema maka yarinya yanzu. To ka je ka fara gwada kanka a tabbatar da lafiyar ka kalau. Sai mu aura maka yarinya kawai. Akwai gara. Wato wannan ma mara lafiya ma ya dauke ni ke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Balaraba amarya. Kina nan gida? Ke kadai? Wallahi ina nan ni kadai. An dawo lafiya. Lafiya lau. Ya gidan? Wallahi yanda ka ban mu dai. Lafiya. Ba matsala. Ba komai. Ko kin san ko da yunwa na dawo wallahi. An yi abinci ne? Ai ban dafa komai. Ka san lokacin da ka tafi daga gidan nan ka bani ka hada ni da wannan ɗakin girki ka ce mini ti an jona menene daga ƙarshe ma sai ka ce wai gobara za a yi. To da in je in yi in taɓa wani abu a yi gobara a gidan mutane gwanda ban taɓa. Sai na kira mai gadi muka zauna da muka yi ta hiran mu. Ai ga hira a bakin shi. Wallahi. Balaraba wani mai gadi? Wannan jibgegen. Na wannan babban gida? Ai yana da kirki. Hira in ya fara yin hira sai a hankali. Balaraba yanzu ko ba zawara wace ke matar aure ce, matar manga ba matar mai gadi da yake wani gadi a babban gidan mutane ba. Ai na ga ka bane ne ni kadai kuma babu wanda zai zo kuma wannan ya ma sunanta da kace za ta zo? Esther budurwar Jibo. Ai ba ta zo ba, ai shi yasa na je na nemo shi. Muka yi ta hira a can ma ya zauna. Ki abin dariya yi baki? Balaraba abin dariya yi baki ki je ki gayyato ƙato ki shigo nan gidan ki zauna ya nemi ki hira kina jin daɗi a matsayin ki na mata aure har dariya ma kike ji kina wani ya burge ki? Ai na gani kaɗai. Mata aure ta zauna ita kadai ta ake ta gayyato ƙato ta zo ta zauna tare da shi su hira? Balaraba wannan abin da nake gaya miki Allah ya haramta. Allah bai yadda wani ƙato izo i zauna da mata da ba ta sa ba su hira. Ki daina ɓata rai, ba ni ne na faɗa ba, ba babu mun kai ba ba sabo ba, Allah ne ya faɗa. Kin aikata kuskure, ki tubar wa Allah. To kai haƙuri.
dan mutum yana son zance kawai sai je ya dauko kato ya zo ya zauna masa ya haye ne masa hira. To na rantse da Allah in kai ƙara dauko shi ka kashi nan gidan na san ba zan dake shi da ku ba. Na sani ba zan dake shi da ku ba amma zan je in ɗebo masa 'yan sanda in Allah ya da sai an kulle wanda har abada ba zai ƙara ganin matan mutane ya ce zai kula ta ba. To ke kika jaza masa ai. Banda dan iska ma mahaukaci ya mace za ta zo ta kira ka kai bai gaya miki mata aure bace ke? Ko dai ya kira maka shine sai ka yi mishi bayani. Wa zai kira? Raba ina raba ki da kiwon kyalla kina akuya ta haihu. Ai na da kai. Bala raba. Shi ne Allah murya ko na daga. Ni da matata nake magana. Shi kuma wani kato ne zindiki kawai ya shigo min gida. Shi Bala raba. Wannan abin da kike yi Allah ya hana. Kin ji me nace? Allah ya hana. In kuma kika ƙara kin yi da ganganci to Allah zai kona ki. Mu koma magana ɗakin girki. Ɗakin girki kafin na fita sai da na karanta miki na ce wannan mesa abin ababban ruwa ita ake sakawa a wancan ɗaya ƙarfa na waje sai a zo a saka a wannan ɗaya da ta jikin taga na nuna miki na ce in aka makala sai a kunna sai wuta ta kama. Ai duk na gane bayanin ka ta zo. Sai dai ka bata bayanin da kace mini zai yi gobara kai da kaka kace mai na faɗi wannan amma abin da nace in wuta in kika yi wasa da shi za a iya gobara ba shi ne yake nuna cewa ba za ki girki ba. Yanzu ina za mu ci abinci. Gano shayi a nan bakin titi sai mu je a haɗa mana. To Laraba to shikenan. Amma shayi ai ba zai dauki mutum ba mutumin da ya je da wannan uwar yunwa Laraba shayi ba zai dauke shi ba. Abinda za a yi yanzu bari mu je wannan kantin katon kantin nan supermarket. Za mu fita yawo kenan. Ni ba yawo zan baki girki ba nake so in je in siyo miki irin kayan abinci wanda ake girka lokaci guda su dafu da wuri. In saki miki ido za ki shiga saboda koda bana nan ma za ki gane yadda ake. Shi wannan katon kanti ne kamar sinima. Gidan kallo? Yana kama da sinima irin gurin kallo. Ai in ke kalle shi a ido za ki ga yin gidan sinima. Sinimar Rabiu ta can to ai ga ta katuwa? To ai shi ma haka yake kato. In ka shiga amma kayan abinci ne a ciki za ki ga abu ne dauki da kudin ka dauki da za ka taro sai ka zo da kwando. Sai ka zo gaban mutum ɗaya yana nan a zaune shi wakilin kuɗi ne in ka zo wakilin kuɗi ne sunansa kenan za ka zo gaban sai ka ajiye zai ringa ɗauka ɗaya bayan ɗaya ina irga in ya gama irga tas zai ce kuɗin ka ta sai ka bada kuɗi ka bai sai ya zuba maka a leda har ko mutum suke yi Allah ke yi saboda gaba dawo gobe to yanzu abin da za mu tashi za mu kije mu je ki dan duduba wasu abubuwan ma sai ki siya dan Allah na roƙe ki kake kula kowa in kin fita dan Allah ina gaba kina bi na ko kina gaba ina binki haka za a yi tafiyan nan har a dawo duk abin da ba ni nace miki yi ba kake ba Laraba cincirin ne a gurin nan kacci ga mutane ki ce za ki je ki kula wani dan yankan kai ne in baki san na rantsai da Allah irin su ne masu bin yara su lallaba sai ka saba da su sai su ɗauke ka taraf a je a aske maka gashi a baka kwanakin ranar da za a datse maka kai ci gaba da fulashi ruwan kinkin na ga gaba ɗaya wurin nan akwai haske sosai wato kin ga kantin can dan Allah ki tsaya a nan gurin ba sai mun shiga da ke ba saboda tun da na zo zuru ke kar ki je ko ina to shikenan zan yo sayayya to kai ki fita ko ina kai ki dara ko ina ko wayannan da ke gani ka ke dase miki magana ki amsa ba ruwanki da su haka mata ne fa kamar ni to ina ruwanki da su to in sun yi min magana fa ba ka san fa a ƙauye an hana fa idan mace tana magana wata ƴar uwa gunni ne nan Balaraba in an miki magana haka wannan wani irin abu ne haka kawai mutum ya tafi bayan na ce kuma
To yaya ne yau din za mu tafi ko kuma yau din ma za ki min abin da kika saba ne? Kai fa naci ne da kai bari in gaya maka mai gidanka shine da shi nake yi kai baka isa ba ka zo jiya ba sa'a ka ƙara ɗigo jiki yau ka tafi. Wani abu ki duba. Kai abu ganka ne za a bi ka? Sannun ku dai, ya dai? Na gan ku curko-curko haka akan titi a tsaye. Lafiya? Ko dai biki ake yi? To, in zaki ta kanki ki ta kanki. Ki ma bar nan wajen saboda mu ba sa'annin ki bane. a to me na yin fushi? Ke daga ganin ki dai masifaffiya ce in wata matsala ne sai ki gaya min ko na iya warware muku. Amma kina yi min masifa kamar wani abu. Ai ni gaba ɗaya. To bari dai in je wajen wance. Baiwa Allah. Lafiya. Ke yaushe kuka yi kawo wannan tiket a gurin nan ne? Ni dai ban san me yake faruwa ba, a nan dai ina tsaye ina ta ganin su. Ina za ku kai su? Oya! Kati, shiga, fita! Hau mota! To ina kuke kai mutane? Shiga mana! Kaman ma har da gidan biki. Oya! Da tana! Hau mota! Shito! Ni fa da mijina fa na zo gashi nan ya tsallaka ya je neman abu ni fa yana Shiga mota! yana can ka san Allah ya aka ma kawai ni daga kauye da Allah da Annabi ba Shiga! ina gaya muku fa ma hau Shiga ciki! matan aure ce fa Ni ba da shi hukun gora ne! Kin ji ko? Hukun gora ne, kana ƙara magana ka zabga mata. Baya, let's go. Raraba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barka ne. Dalla ba gama ta anan ba Balaraba? Ba ni bacci nake ji ba. Bacci nake ni ma san abin da aka yi ba. Amma ɗazu na ga wani sun yi kame ana. Sai sun kama jama'a. Sai kama. Sun kama ɗan mata da sauran samari ga su sun kwashe. A nan gurin? Don haka za ka bar wurin nan ba haka ba. Ni ma na jira a kama da jira ni ma zan bar wurin. Ni ai ba maganar waɗannan wanda suke da nan gurin. Balaraba ma kana ba. Ai kuma waye an hada da ita. Ni ma bacci ne kan fata. Malam suna faka miki ku yau a nan ka matsa kai ma ka bar wurin nan. Malama nan wanda Nan baya ne. Assalamu alaikum. Malam me sunanka? Sunana Manga. Ki me sunanki? Sunanta Balaraba. Kai ba tare baki sai ka mata magana. Balaraba A gidan rawa kwan da ita? Kai da wani irin gidan rawa kuma? Mata ta ce fa. Aure maka yi halak malak. Me ya haɗa gidan rawa? Ban gane mata ka halin ba. A kama mace a wurin da ake guda ibinin ka duba wannan yarinyar zaka ce wai ita zaka wura kamar wannan look at you Wallahi tallahi matata ce. Balaraba. mijina ne fa a ƙauye kuma babu yanda ba a yi ba aka kawo mishi mata kala amma a ƙarshe ni ya zaba kuma muka yi aure muka zo garin nan kawai mijina ne fa Wallahi cikin dubu sai da na sha wahala kafin na same ta. Cikin dubu na ɗauko ta. A yanzu na gane magana shi akwai kirishin gaskiya ciki. Ya ce a cikin duk ita ta ce auren ku ne. Kuma an kawo mace mata a ya zaba.
shi kuma ya ce a cikin dubu in dai ba gidan party ba na mata dubu na zuwa yana da gaskiya a gidan party ne da gaskiyan shi wallahi kawali ne ya kawo kamar ta ce mata an kawo maka wai ya kawo mata ai wa'ancan mata na zabe ne na zabe ba ni the same thing with Esther oga just like example ka ba tashi fare bara nan ka kada ga waya kana cewa Esther ka tafi ka bani da fare na san ba duka shi ne mind yourself ba na san irin wani magana exactly sai kuma sai kai mu ba yan bariki bane wallahi Allah ya sani mu miji da mata ne to miji da mata ba ma iskanci ina sun fi nan logon Tokyo ga na rage musu wakin police ba in kama mai babu yana nuna mana receipt mu kama mai mota yana nuna receipt wannan baiwa Allah auratta ne balaraba yi musu bayanin yadda muka haɗu auro ta nayi sai da na sha wahala a cikin birnin nan kafin na samu mata ma aka je kauye aka zauna aka fito min da su sannan Maluk dala Dogo sa yana kuna gani na haka na fi kowa kyau da a ƙauyen mu shi yasa ma yayi aure ni kuma da muka zo nan da ya ce mini in jira shi zai tsallaka ya je wannan gurin da ake sai da abu da ake yawa shikenan sai na jira shi sai na ga mata ne yan uwana sai na ji na same su na yi tunani biki ake sai wa'annan yan iska mara suka ce mana mu shiga mu shishi kwarai a wayan ba tana nufin ba abin da take nufi ba abin da take nufi na iska ya haƙuri na dai ce kawai na dai ce ne sai suka zo suka same mu da suka same mu shikenan sai suka ce mana mu hawo mota kada mu yi magana da muka hawo mota kawai sai in kai mana haka ba kai mana adalci ba wallahi tallahi mutanen arziki ne wallahi aure muka yi na sunna da laye sunna na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mala barin gaya ma na kwara aikin police tun ina constabulary da fara yin police yau gashi sai na kulla wannan yarinyar ba wanda ya sai karya min doka ban karya masa irin nasa ba kawai dogo wallahi ba za a ba na magana ba ni sai dai kulle ni gaba ɗaya da ni ne a sa kuwa sai da ce kawo katifa da ni ban ce a kawo mana katifa a kawo wuyi cikin loji a kawo wuyi cikin da kamar da gurin loji kenan ko ki da nan ma ba kudi loji ka ja mana masifa kai prolonging din kes din har at least wata tara ka cuce mu sai dai mutanen masu damara su zo sai aya aka haka mun sa bakin magana to shi ne ana dan da ni ba da da ba ni tashi mu tashi mu ba da da ba ni da miji na wallahi ni ma salam kakka dan Allah dan Allah dan Allah Allah bai buka zuwa. Ana kwani? Ai kusan dai anan da kwana can baya na je na dan samu wajen masu da abincin na kwanta a gudu. Wani ba saja. Ya kai ka rantse da gaske haka ne wai matarsa. Wallahi ranka dai mata ta ce Allah aure muka yi. Na rantse da wanda ya halice ni. Wato kana bani mamaki. Me ka ci sunan ka? Manga ranka dai suna na Manga. Wal manga da shi sunan dan barki ne kai. In fact malam babban abin da isa wannan operation namu ya fara a yanzu don ce mu daƙale dan kudi ibidin a wannan gari namu da an ce dare ya rufa za ka kafi cika bakin titi dankan inda ka san masu yi wa yara allurar polio inda ka san masu sai neman a yi musu allurar polio yawan yan gudi mai a garin nan ya fi yawan masu da bireki shi sa maka ta da kai
dole mu dakule wannan iskancin. Malamai a masallacin juma'a a makarantu in da shi mana mutunci da zagin mu ake ba abin da ake yi. Shi sa ma ga in one way or the other dole wannan abun kuma ya bar wani abu. Saboda ba zan baka ita ba. Ba ko mataka ce ko wace ce taka ba zan ba ita sai an kawo evidence da ke cewa mataka ce sai an kawo evidence na gani. In ka daɗe mata ta ce wallahi auren ta ne kuma ba ana aka ɗaura auren bane a ƙauye ne sai dai in ko can zan je in ɗebo shi ne. Kai zuwa kawo amma ta lalle sai an kawo ainihin shaidar mataka ce shine zai kita in ba ka kuwa ta ba ko ta zan aika kuma na san dai ko duk tsaya duk mugun halinka ai ba za a ce mutum ɗaya bai halarci ɗaurin aure kawai mutum ɗaya dai tak za a samu. Ina da aboki wanda ya san da auren zan iya kiransa yanzu. Waya magana ne. Sa wallahi hanzu ba wani labari. Ka ji matsalar figo dan Allah dan Annabi kaji ya kashe waya. Fime. In ka da figo. Ka zo figo. Sai ka ce hira kaza. Kai manga shi figo. Kawai daga ji tsaba yan barki ne kawai nan. Allah ya soki. Malam kar ka mun hankali kar kawai ka je ka nemo wanda za su zo su nuna shaidar wannan matar ka ce. In baka ba kuwa na ga maka ko ta zan aikata. Insha Allah shi duk da can ku insha Allah in ka dade akwai mai gidana da nake aiki tare da shi na iya kashi shi ma ya san an daura aure wannan wani ya rike ruwanka kawai kuma ka je ka kawo sun ce sai an abin da na siyo mata koko da kosi wai kuma ana cewa sai an ba da wani abu to shine ne duk wannan ban tambaye ka fa kawai wancan ki ne magana ya ce ba sai an ba da wani ka ji kai abin da ke ai na ga cin hanci ne ban gane cin hanci ba kar ka sake mana magana cin hanci a nan gurin Sa gaba ɗaya gaya nan ba shi da gaskiya. Shi manga abokin shi bigo mai gidan shi samuwar ita balaraba duk ba sunan kirki. Esther. Hello Bigo. Ya kana ina ne? Ka da gari ne? Hello Bigo. Na ci ka da gari ne? Yau dan Allah jira na a gida ganan zuwa. Ina zuwa. Shai dan akuya ne ba shi da mutunci wannan mutum Na gaske kuwa. Na gaske. mu zai yi wa haka to ai ko idan ya san wata bai san wata. Esther. Ba ruwanka. Wai da mun tana ciki ne? Ina ciki ina jin ku. Duk kin ji abubuwan da ya gaya min abin da aka yi masa ko? Gaskiya na ji. Yanzu kuna tare da wannan dan akwain DPO din ne? Oh, sweetie na? Me? Ai ka san kai ne asalin sweetie. Ka san abin da na saba kiran shi kenan ai. Zan baki wani aiki a kansa. Wannan karan zaki kuma dan ki faranta mu kuma dan ki taimakawa manga akan halin da yake ciki. Ai maganin biri karan maguzawa. Hello sweetie na. To ya na ji ka shiru. Ai kai ya kamata ka neme ni. Duk abin da kake so. To mu haɗa an jima mana. Ni ban cika son haɗuwan hotel ba. Akwai wata aunty-na da ta je Israel. Ina ji za mu yi haɗuwa a gidanta. Sai in kira ka can an jima.
ga na ƙofa gida. A'a to, ina da kisa-kisai ga amuran faɗa ne fashi da makami wai. Dan na zub da wannan ɗolin. Kin taso DPO guda. Yau ga na ƙofar gidanki. Na zo gudu shakata. To. Excuse me, Esther. Excuse me, Esther. Yes. You're welcome. Thank you very much. DPO Baranda. Haka hadda kayan abinci aka tare? Kai? Wannan baka gan komai ko ba fa? Sai dai ka zauna tukunna. Have a seat. Thank you very much. Thank you very much for your hospitality. Thank you very much. You're welcome. Thank you very much. Kai. Yes. Kake da kyau. Esther kenan. Ai dan ma shekaru sun dan fara ja. Ai lokacin ina saurayi na ga miki gaskiya. Tsakanin Larabawa sau 46 na ci sarkin kyau. Ai na ga alama. Ga wani hancinka sai wani kyalli daga nesa kaman biro. Esther. To yanzu ina gan kamar zaka shiga sai ka je kai wanka ko? Wanka kuma? Mana. Ban fa awa ɗaya da yin wanka yanzu. Ai to tun da kai awa ɗaya gaskiya ya kamata ka ƙara yi. Na boro kyasa-kyasai da yawa har da ɓarawon shanu in gaya miki gaskiya. Wani alhaji ya ba wani yaro kuɗi wajen miliyan 20 ya cinye kuɗin yaron rufe shi an fara kes ɗin saboda in zo ganki kawai na watsa da kes ɗin. Amma dai zan ɗan samu. Ka cire da sauri mana. Ana sa da ruwan zafi. Ai na duma maka ruwa mai zafi kai da za ka shiga ciki kawai sai ka ji ka dan wawwasa. Shi ne magana. Sannan in ba ruwan zafi ana yi wanka. Ko? Amma na san ka kenan. Ai in ba ruwan zafi wannan yi wanka yasa. Kwata-kwata. Kuma abin da ya faru tun zuwa na gaba ta tsakiya. A gaba ta tsakiya na fara. Ko zan taya ka ne? A ba su ba komai. Ai ba wani abu. Esther. Na'am. DPO now, sweetie. Sweetheart. My love, Esther, my love. My darling. Sweetie Nana. Honey. Honey,
Yeah? Esther! Ina Esther ke? Yeah? Action! Yauwa jama'a masu sauraro kuna tare da gidan tibin nan wanda suke dauke da shirin tonan sirri. Dan girman iyayenka, dan Allah, dan Annabi. Yau ku taimake ni da Muhammadu Rasulullah. Dan Allah, dan Annabi ku dakata dan girman Annabi. Lo. Yeah? Dan girman Allah, dan Annabi ku hakuri. Kai hakuri da mu dan girman iyayenka. Yauwa ta can. Ban Allah, dan Annabi. Esther da ke za a haɗa baki a cikin mutunci. Oh, saboda girman Allah. Sweet ko? Wai sweetie ko ba shi bane sweetie? Dan Allah, me yasa zaki min? Ban Allah, dan Allah kan wa asiri. Dan Allah ce ka gane ni? Eh? Wallahi. Shi kuma wannan ka gane shi? A kai. Ya dan kwanta mu. Okay, to tunda bai gane shi ba komai ku zo mu tafi. Zo ba Allah. Manga? Ba wani manga. Manga dan girman manzon Allah dan Allah ku haife dan Allah ku yakuri. Dan Allah. Ka gane shi kenan. Na gane. Baran da ba ni ka raina ba. Kai ma na gane kai wallahi. Wannan figo kenan maganin mugu. Na gane ko wallahi. Ka manta sanda so bi kana kama ni. Kana tafiya min da jarkan mai wajen guda 5. Sai ka ji dama wani can sai ne na dube ka sai in ciro sai in ka nemi kama da wani karin babata wallahi kamar kuɗi sak wallahi Allah ba abin da ya haɗa ni da kai wannan billan wallahi hanya jirgi daban na mota daban yi fiye duk abin da kake yi jama'a fa sun sani la ilaha illallah muhammadu rasulullah amma ba su da shaida amma yanzu za su ga shaida a zahiri kana kama mutane kana kulle su ba su kana kama mutane kana kulle su barayi ana baka cin hanci kana sake su kashin ka ya bushe saboda haka billahi allazi la ilaha illa huwa wannan abun duk da muka dauka sai mun saka shi a duk wani tasha da ka sani da ake kallo sai mun saka shi ina zuwa asirin ka ya ina zuwa dan kashin ka ya bushe ne mafita da sai Allah dan Allah ce ne mutanen na ji menene mafita dan Allah dan annabi ku yi okay to ka zo wurin ku daina daukar yau da Allah me yin fita ku daina daukar sa yanzu abin da nake so da kai iyayenmu da ka kama ka saka kulle ka sake su mu kuma sai mu fasa saka wannan abin a satellite da kuma internet wannan abin za a yi shikenan kawai shine kun tabbata za a yi wannan ban gishiri in baka mandaki ina wayata mata mota ai ta ma ka barta a cikin ɗakin ba shi wayarsa uce ne dala tsaya dalla tsaya dalla ina magana yarinya da aka kama ta aka kulle da adadin dangin su mata aure ake magana akai fito duk salame su kowa da kowa har mutane har barayin ciki ma ko barawo ne ko dan fashi ne fitar da shi duk fitar da su ko na masu shanu kaya suke ba shanu su bane kariya ne fitar da su yawa shikenan na karɓi uwarka ina ruwanka to wallahi in baka sake su ba in na zo kai za ta shiga ok to tanda easy to an gama an sallame su an gama wallahi to idan muka koma gida yanzu muka ga iyayenmu sun dawo gare mu
to ba za ka ga wannan abun a satellite da kuma internet an gama amma idan muka rasa ɗaya daga cikin iyayenmu kowa zai fito wallahi azimi kowa zai fito shikenan kuma alkawari ba abin da zai faru ba abin da in dai kun gansu eh to an gama wallahi an gama ba shi kayan shi madal yawa ku zo mu tafi na gode ku zo mu tafi hoto kafin mu tafi na tarihi selfie tarihi ba tarihi ba ai na kyau wallahi idan na kuma kariya ce ta haife yawa Allah ya gara dan yi min ni da shi ya Allah ko idan nan wani da kai min ran nan na rama na ai dai yayi a kara ma zaka kara mun wani ni zaka ina warin da mun abin ina warin ina dai warin ina warin yau a cikin